أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين godiya tabbata ga Allah mahallici tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan uwansa da sahabbansa da suka bi shi da imani Allah sa muna cikin su muna roƙo Allah ka jikan iyayenmu da iyayenmu da sauran jama'a musulmi malamin mu Sheikh Ismail Idris da malamin sa Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Allah shi gafarta musu Allah sa su huta shugaban malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Afani Hajingir mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Samar ga cikin da sa'i na ƙasa Sheikh Sa'id Hassan Jingir jagoranmu na agaji Alhaji Isa Azir Muhammad Gombe da mataimakansu muna masu fatan alkhairi muna godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kamu wannan rana wacce take mai faranta rai rana ta jin daɗi rana ta yi wa Allah godiya kuma abin ban sha'awa a tsarin musulunci amfani da technology wato fasaha yana ɗaya daga cikin abin da addininmu ya nuna mana zamanin annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wani daga cikin masu sarauta shine annabi Sulaiman ya sa wato a kamasa gadon zinare na Bilkis sai ne ce zai kamasa da kafin lokacin da yake zaune zuwa lokacin da ya tashi daga majalisa amma wani shi da Allah ya bashi ilimi da fasaha yace shi kafin a bude ido ma an kawo to a nan lokacin ban fahimce me ake nufi da wannan yanayi ba sai ga shi yau ina nan headquarter kungiyar izalar libida kamata suna a nan Jos sai kira mutum daga Jos a Saudi Arabia daga Jos zuwa cikin garin Madina ko Pakistan ko America kuma ba zai dauke ni minti biyu ba ko uku har mun yi magana da zamu yi Allah yarda to kaga da yake musulunci shi addini ne baya wasa da technology wato fasaha kuma ya san shi a cikin alqur'ani tuni sai ya zama yau abun ban sha'awa ga wannan wato gidan talabijin mai suna al-irshad ya zo don ya amfanar da al'ummar duniya nesa da kusa muhimmancin addininsu rayuwarsu ɗabi'arsu halinsu da kuma zamantakewarsu kai ina mana fata ku kasance tare da wannan gida na talabijin mai albarka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh